kan presenters da yake kaci a dunkule kuma ka bani a dunkule barin dan bude ta bangaren bayani kalamai. Wani fitaccen dan rediyo yana cewa kalmomi sun fi bindiga, wani ma hadda nuclear banna. To kalamai kuma da shi ake amfani da shi wurin aikin rediyo, magana ake yi. To ta yaya za mu yi mu kare maganganun da muke faɗi, wanda yake watakila za ka zo ka ci zarafin wani, ko ka taɓa wata al'umma, ko ka taɓa wani al'ada ko addinin wani. To ta yaya za mu yi mu kiyaye waɗannan abubuwan, ko kuma wani shawara za ka bamu a kiyaye waɗannan abubuwan? In ka ce kalmomi, ai dalilin da sa a wannan lokaci wato ana shiga shiru ba shanu cikin aikin rediyo a wannan lokaci. To in ko na ce shiga shiru ba shanu, kamar ka shiga nema yanzu kowa ka gani nema yana kiwo, har da bari da Musa, kowa yana rike da rago yana abin nan da shanu yana kiwo, ko ba haka ba? To amma an ka tambaye su nakalin yadda ake kiwon ba sani ba. Da rago ba lafiya she ga wai si za shi veterinary, da shanu she ce za shi a kawo a yama shanu allura. Fulani yana ruwan shi da allura, yana ruwan shi da veterinary. Kaga shi inda ya shiga sharu kenan. To kaga ne ya shiga kiwon amma bai nakalci aikin ba. To shine nake nufi a nan, shine bayani abin da ka bukaci in maka magana. A lokacin mu idan za a neme ka kai wani ban da labarai ba abin da yake karantawa, don muryansa na ba da labarai ne. Ka ban inda nake fitowa. A lokacin mu a wani lokaci wani announcement kawai yake, social mutuwa. Ba wanda ya kai shi ba da announcement a ji daɗi yana faɗin mutane sun mutu za a je a binne su. Wani kuma yana nan za a yi party, za a yi buki kaza, za a yi mace salo mai kankan ya zo, menene kaza ya zo. Wani ba wanda ya kai shi halshen shi. Yasa aikin rediyo art ne, art wato wani abu ne mai kirkire. To in ana duba a nan wani mutum ukun nan su za mu ce su za mu rika keɓe mu karanta labarai. To in muka ɗauko su daga karanta labarai muka kawo su wurin presentation kamar social DJ ga da wani abu hanga, she su zazzage mutane don ba su da kalmomin da za a yi amfani a massage, ka gane a yi wa a yi tausa, a tattausa jikin hankalin mutane su ji abin da suke. Me waɗannan kalmomin Allah ke yin sa. Yasa kaga in kana son ka fahimce ni wurin nake son bullo maka. Yasa kuskuren da ake ne yanzu mutum kamar mai magana da sauri cikin hira da kai, ka san wannan mai iniya ne, amma zuwa wasu shekaru shi ya bar iniya, kaga yana da saurin kushi. To shi ko ma'aikacin rediyo in kamar mai program irin kamar wanda kake yin haka, ko da wani ya kira ya gaya mishi mutum banza, kaga in ba mai hushi bane, ba mai saurin hushi bane, ya iya yana da spring ko shock absorbers da zai iya karbi wannan rashin hushi. Amma mu ɗauka a babbar bare ne ke kai kilari, ka gane a gashi makon ko fulani ko ba moshi, kana ji ko sai kawai ka gaya mishi abin da bai dace ba, haka ne. To bai da siyasar. To wani lokaci ana duban halin lokacin ma an tambaye ka, malam wani wata aka haife ka, wani shekara, ban ga ana zana details ba. To a wani lokaci na samu daga wani furba har ana go through your astrology. Waɗanda suka believe, shugabannin da suka believe sun duba kaman kai ga irin yanayin halinka, ilimin taurari. To kaga shi su ce ga irin yanayin halinka saboda kai wuri kaza ba za a saka ba, kuma an dubi kuma yadda kake magana. Sai ce abin da yasa kake magana haka kaza. To presentation daban, news reading daban. Abin da nake son ka gane shi yasa kowa ya kamata ya san inda ya kamata ya ajiye ko kuma ajiye shi. Na baka labari, kada wani ya shiga aikin wani. Kada ka ɗauki mutum kawai don kaga yana karanta labarai ka ce ya iya zo ya yi DJ. Ba zai yi ba. Ya cost blunder. Sannan kalmomi kuma da kai magana haka ne. Akwai wasu kalmomi da ya kamata yanzu ku matasa waɗannan su ne matsalolin ku. Ka gani ba ku da kalmomi na yin magana da sarakuna, ba ku da kalmomi na magana da attajirai, ba ku da kalmomi na magana da malamai, ba ku da kalmomi na magana da ya sunansa mata.
aha mata da kansu suna da kalmomi waɗanda in kai magana da ita wallahi sai ka ga bata san inda za ta sa kanta sai ya mutu. Duk kalmomi ne na ma'aikace rediyo, to ba ku da shi yanzu, to waɗannan na ganin kuna wataƙila sai mu yi bara daga wajen ku kenan sarki. Muna bara saboda yanzu kaga kaman takin ranar rediyo na wannan shekarar a baiwa matasa dama su shigo aiki rediyo. Muna bukata daga wurin ku jeho muna waɗannan abubuwan mu ma mu ci gaba da shi insha Allah. To ai misali kamar yadda aka wannan abu 2011 ne aka kaddamar ko ba haka ba, kuma gaskiya kaddamar da wannan abu ya taimaka kwarai, zan faɗi maka gaskiya. Kuma gashi yanzu na duba matasa ga su sai dai kai yanzu na ga ka fara farin gemu. Wannan baiwa ne, ko zan kira ka matashi ne ko ya ban sani ba. Baiwa ne, ka gani yanzu kuna kokari, zan faɗi maka gaskiya. Kuma ni haka ina farin ciki in na ji abubuwan da nake gani ma wasu da nake gani a ido. Kaga wasu da dama suna tsammanin ma ba ni ma GBC ba na bar aiki. Gaskiya ne. A'a, wai a komi da lokacinsa. Na yi magana, na yi external service, na yi international, gashi kuma na yi kaza da kashe ga kun taso. To yanzu in kuna yi ina yi, kaga kamata saka muku maran bar ku kuma ku sake kamar raga ruwa. Gaskiya ne. To kaga abin sai ya ban sha'awa. To dalilin da yasa ga na dan ja na bar mu. Amma har yanzu ana damawa da kai. Wa GBC. A baya amma. A baya ba. Kana don. To yanzu kai alal ɗanka na magana. Diyarka na magana. Jikanka na magana, me kai kuma har yanzu ka rika magana me a garan barku kulkai. Allah ya saka da alheri sarki. Yanzu mu zo ga har yanzu muna kan presenters, wato masu gabatarwa. A yau za ka samu cewa kamar yadda kai magana ɗazu akwai preachers da pastors suna magana. Mu ma muna da malamai za ga ana ba su lokaci, kaga sun yi magana a rediyo, suna wa'azi, suna tunatar da mutane. Yawanci za ga malaman nan babu wani mai gabatarwa, babu wani wanda yake ya san aikin rediyo. Sarki, wani shawara za ka ba su, watakila su duba ta wani bangaren ta yaya za a yi aikin su ya tafi yadda ya kamata, yadda mu yawanci masu saurare za su amfana da abin da suke faɗi daidai. Gaskiya zan gaya maka tsakanina da Allah. Na'am sarki. Kaga kowa na sha'awa aikin rediyo. Yanzu su malaman don sauraron mu da suke yi akan rediyo muna magana, ko cikin talabijin muna gabatar da shirye-shirye, da yake sun yi ilimin su kuma ya kai kusan ya fi namu ko kusan namu, sai su ga kamar abinda bako ke shi ma iya yi. To yanzu kuwa maciji da dokinsa ne, shi ya hau abinsa a gilme, ko ba haka ba? To in ya zo ya biya kuɗi kamar wannan private gidan rediyo, shi ke nan, shi ne wuka, shi ne nama, sai abin da ya yi. To lokacin da yake wannan abu ba zai iya gane ga abin da ya kamata da shi ga abin da bai kamata da shi ba. Shi dai ya san kai ma an ka zo surutu kake, shi ma ya yi surutu ya faɗi, amma bai san ƙa'idodin ba da sharuɗin na aiki ba. A'a, bai kamata ya faɗi kaza ba, bai kamata ya kaza ba, a lokacin da yake gabatar da shirin bai kamata ya yi abu kaza da abu kaza ba. To wannan shine matsalar da na lura game da rediyo. Kaga in ka zo za ka yi wa'azi ka zo yi, amma hatta ku masu gabatar da shiri da ka zo da zan fara magana, kaga na yi addu'a, kaga na yi wani dogon sura na mene to baka san kamar lokaci ba ne. Yanzu na ce zan karanta maka Fatiha, minti nawa zan dauka? Kuma rediyo lokaci ne, ta me yake amfani da shi. Amma sai ka zan gani shi addu'an kawai ya cire kamar 3 minutes sannan ya fara. Kaga ka'idodi na rediyo yana da wannan abubuwa. To in kuma ka zo za ka yi ma mutane wa, kaga mutum an kira shi ne kawai ya zo ya yi bayani game da political abin, amma ba zai yi magana ba straight forward ba, sai ya nuna kamar shi ma malami ne ko ya yi karatu. Ka gane? To ka gane, radio is a form of entertainment. Karatun da za ka yi da menene da za ka yi nan, wani wannan lokacin nan abin da ke da muhimmanci wurin shi na an ce maka kana zuwa ga abin da za ka zo ka faɗi. Kuma karatun yanzu ya bambanta. In ya je ya yi karatu ne irin kamar su kasashen Laraba na Azar da sauransu haka ma, sai ya dan shakure muryarsa,
ba zai karatu kamar na mutane da lokacin mu waɗanda muka yi basin yara alif lallam hakuri alif lallam. Idan malami ne fa ya zo yayi wa'azi. To yanzu kake magana. Ai shine ne ce maka wa'azi. To kaga in ka zo kai wa'azi tun kafin ka zo ma an san wa'azi ka zo yi. Shi sa da ka zauna bakin mic me ya kamata da kai kawai shi kai kira ayoyinka da menenenka da menenenka. To ko wurin ma akwai ka'idodin da bayan ka kira barin ga maka kasan 20 seconds 20 seconds in ka za ka fara program in 20 seconds nan baka iya ka keep mai sauraron ka ba shikenan ya kashe rediyon shi ya tafi ya wuce. To amma gaga yanzu hatta siktin da kuke sa wato wakan nan da akan ce ma zama mabudin kunne na farkon nan wanda zai catch mutanen nan sai ga mutum wani ya buga shi wani minti 30 ko wani ya buga shi wani minti uku ya ana dai jin music din ana son kai ma abin nan da akan ce ma tura suke ce ma baiting wato bi ma'ana kai dai ka jawo hankulan mutane. To kaga waɗannan duka inda su malamai masu wa'azin da suke samun chance lokaci ana ba su lokaci in suka zauna za su je dan training za su je horarwa kaɗan a nuna musu in ka je a ba su lokaci kaza da abin da za ka faɗi kuma program duka da za ka yi a duniyan nan yana daga yadda ka fara program da yadda ka ƙare program ne kowane program ne a duniya. To ni abin da na gani kenan horarwa suke nema kuma su je kusa da waɗanda suka nakalci aikin amma cikin aikin akwai abubuwa da yawa da ake nema. Kafin su zo kan iska ko kuma su fara program ya kamata su yi bincike a kan yadda yanayin aiki ke tafi. Haka ne kuma kan rediyo ba su shiga hurumin da ba nasu ba. Kuma babban da wannan zaka ga wani lokaci ma abin ya koma kamar shirin gida kai yana ka zo kana kuma har kana cikin rediyo har kuna wannan kuskure yanzu kama ko da yake yanzu lokaci ne kuke ku duka ban yace idan wani ya call da mai shi ya call shi ka nuna mutane ka san shi it's unprofessional. Yanzu nan ka call ko da ka san mai shi ka karbe shi kaman wanda baka sani ba taba ganin shi ba baka taba ganin shi ba ko da shi yana so ya nuna yadda yake da kai kai nan kana representing kasa ne kana represent government ne kai ba kai kowa naka ne to amma har ka ce wani kakana menene ba a yi kan rediyo. To sarki yanzu mu duba misali ka san aikin rediyo yana da ka'idoji kamar yadda kake bayyana mana yadda ake aikin rediyo. To a koda yaushe addini da al'ada inda al'adan bai saba ma addini ba muna girmama shi ana sai zama mu an nuna mana cewa in za ka fara abu kai addu'a za ka fara ba ka yi addu'a duk wani abin da za ka yi balantana wanda yake za ka ilimantar da mutane ne ka yi addu'a to kaga a nan an samu karo to banda wannan akwai waɗansu wurare daban-daban idan aiki yanayin aiki ya zo ci karo da addininka da al'adanka yaya za ka yi kai ma'aikacin rediyo sarki? Ai kai ma'aikacin rediyo ai na ce maka kai wali ne kai sarki ne in ka ce sarki girman kai ya zo ciki amma ɗauka kai wali ne kowa naka ne kana kaskantar da kanka ne ba ka ƙoƙari ka nuna wa mutane matsayinka idan kai za ka zo ka karanta a mutanen gane labarai ba su da interest kai musulmi ne kai wulanmu ne abinda suke bukatar labari addu'a akwai addu'a da ake yi cikin zuciya shikenan kafin ma ka shigo cikin ɗakin maganan ka riga kai addu'a to amma ka zo minti 5 ɗin da aka baka she kuma ka yi addu'a a kai ka gane ko kaga is some professional gaskiya ne sarki ka ga ni ma ina addu'a to ba ga yanzu maganan da ka gaya min nan zan yarda da kai yin amfani da shi yi addu'a na a cikin zuciya a lokacin da na fito kan iska zan yi magana da jama'a in ci gaba daya na riga na yi addu'a na ba addini haƙƙin shi sannan na ba aiki kuma haƙƙin shi. Thank you very much. Na fahimci wannan magana insha Allah addu'a da nake cin lokaci zan nuna maka kuma ma yadda ya kamata ka yi. Na'am sarki ina jin ka. Ka gane ai da shigowanka studio kafin ma ka zauna kan kujeran ka riga kai addu'a. Na'am. Duba akwai lokacin da ake kira na chief sheikh ko sai wasu na mamakin ya aka yi na zama sheikh to kaga nin ka kira ni sheikh in dauka in baka kira in bar shi haka na
amma abin da ke da muhimmanci ne wato idan kana kan aikin ka a ga ra'ayinka ka yadda a ga kai kana da ma'ana amma kai dan tijaniya ne ko kana magana kai dan wani ahlus sunna ne ko kana magana kai ahmadiyya ne no ka a ga wannan duk game da kai da ka shigo cikin wannan daki kai kowa naka ne to wani lokaci daga abin da zaka karanta ma an gane alƙiblar ka ai ko wasu addu'o'i daban da ahlus sunna ba abin da ba waɗanda ke wannan addu'a sai su ba da yan tijaniya ba waɗanda ke karanta wannan sura ka nuna ma mutane kai ga inda ka shi na zo shi na karanta salatul fati da na karanta ka san inda na fito to ni yanzu ma wani lokaci in zan karanta salatin tunjina kaga da mun taba jin wannan ba to sarki kaga yanzu haka lokaci na ya ni ne barin apologize har side abil kuma ne sannan kuma na samu kaina cikin traffic sannan mun je wurin wasu aure da sauransu za gaskiya na makara abin da ya kamata mu roƙa kenan ka akwai ababa da yawa da na so mu magana akai game da rediyo amma ga lokaci na yi mana kallon hadarin kaji yare na kake da kuma gaskiya ya kamata mu ba masu sauraron mu wani dan lokaci kaɗan su ma su bugo su tufa mana albarkacin bakin su shi yasa lambar da za a bugo mana shine kaga ba lambar ma yau jama'a masu sauraron mu ko riga kun san lambar da ake bugo mana shi yasa za ku bugo mana akan wannan lambar insha Allah amma kafin ku bugo sarki akwai wasu a cikin masu sauraron rediyo ana ce musu serial callers watakila me za ka yi cewa game da su lalle akwai shawaran da za ka ba su suna da muhimmanci ko daya suna da matukar muhimmanci ai wannan abin ba wai yau aka fara ba a lokacin mu kamar kai su Umaru Asara na GNTC akwai su Umaru Asara na GNTC da sauransu su Bako Bike da su Bako Bike duka waɗannan lokaci su Mamata su sauransu ai duka su ne amma mu wannan lokaci namu ba mu da abin da kuke da shi yanzu shine na a call a kira cikin waya daga baya ne aka kawo waɗannan abubuwa yasa suna taimakawa kwarai don suke nuna muku daga nan kuke gane ana sauraron ku ko ba a sauraron ku to sai dai kawai naku ne kawai sai ku rika in suna sara su rika duban bakin gatari kawai kada wani cikin yana call din ya jefa mu wani dan uwansa magana ya tashi ya barka da kura to abin da kawai ya kamata a gaya musu kenan amma suna taimakawa kwarai to jama'a salamu alaikum to sarki har yanzu kana magana kan serial callers nace suna taimaka muku kwarai wa alaikum salam wa rahmatullah yawa sannu da kokari sannu ka dai wake magana kuma daga ina kake malam Isa malam Isa ne daga nan ko milamile to malam Isa bismillah gaskiya sheikh ka gode mai wallahi mun gode mai korai Allah ya saka mai da khairi amin amin amma don Allah muna son ka sake kawo shi gaskiya karatu na cikin kan bawan Allah nan don Allah ka sake mu kawo mana shi gaskiya ya dauki karatu da daren nan korai da gaske wallahi isa Allah ya saka mana khairi ban magana da yawa amin insha Allah za mu samu lokaci mu sake kawo insha Allah na gode korai na gode assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam barkanku da warhaka yawwa wake magana kuma daga ina daga sabon zango ke kira na'am Allah ubangiji ya kare ku ina gaida shek sosai yana jin ki akwai labarai da dama da ya bari ya kamata a dawo muna da shi ya bayyana muna da komi ce to Allah ya kare ni amin amin aikin rediyo kuma ce hankuri in ba da hankuri ba wanda bai da hankuri ba zai iya yin aikin rediyo ba yasa ubangiji Allah ya taimaka muku salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum amin wa alaikum salam na'am wake magana kuma daga ina yankuri bala ke magana daga midiya na'am malam bala ina mun yau da mun dan samu bayani da kyau to don lokacin da nima na yi course journalism kuma kamar da yawan mu kamar wani abu kamar muna wasa ne na yasa mun gole mu malam ya zo muna bayani to assalamu alaikum wa alaikum assalam na'am assalamu alaikum
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barkan ku dai ne. Yau barka dai, wake magana kuma daga ina? Allah ya saka da alheri. Amin ya rabi. Hajji Halima ne daga Oman Jo. Na'am, Hajji Halima. Mun gode muku, Allah ya saka ma malam da alheri. Amin amin. Allah ya dauka malam ya ci hakan ga. Amin ya rabi. Marhaba kuma Allah ya sa marhaba yayi nauyi yayi karfi ya ci hakan ga. Amin ya rabi. Allah ya sa marhaba ya ci gaba. Amin ya rabi. Mun gode kwarai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To sarki ga lokacin mu ya kai, amma a ƙarshe wani shawara zaka baiwa masu kuɗin mu? Masu kuɗin ku da ƙungiyoyi masu zaman kansu yanda za su taimaka wa rediyo ne so a samu a ci gaba ya fi haka. To a kiran da ɗaukaka kiran da zai yi wa ƙungiyoyi su taimaka muku ga zurfafa ilimi. Don ilimi rediyo bai wasa da ilimi. Na ga maka yanzu in aka shiga archive na GBC duk mutanen da ake takama ana takama Hausa aka fara yi kan rediyo. Ba wani yaro duk mutumin da ya zo ce maka ana wani yare Hausa aka fara wadanda sauran duka daga baya suka biyo. Amma yau in ka shiga su kamar su Hussein Abdallah, Sidi Muhammadu Ali, Ɗantani wanda shi ma ɗauko shi ne saboda Hausar bakinsa, daɗin bakinsa. Yau Ɗantani rediyo yanzu ya sake ba kamar lokacin mu ba. Ana ce ku yanzu abin da kuke wasa ne. Lokacin bulo ake yi, a yi ta sammace juna, a yi ta ma juna magani. Kaga to yanzu an tashi daga nan. To amma sakamakon wannan shirmen da muka yi wannan lokaci, idan aka ga wani Allah ya ma wani baiwa, maimakon mu duka mu haɗa kanmu mu taimaka mu yi abin nan mu ɗaukaka mu yanzu aka shiga cikin akafin GBC ba abin da za a gani. To yanzu muke kokari kafin mu bari mu daidaita wasu abubuwa. Shi yasa saboda rashin ilimi lokacin ana ɗaukar mutane na ga to lokacin nan da nake maka su so na Abdallah ba su ne masu ilimi kuma lokacin su suna Hausa Sidi Muhammadu Ali su ne masu Hausa ba sosai to saura shi suna kai musu hari in aka gaya maka yadda aka Sidi Muhammadu Ali ya je Najeriya ya baka mamaki an recording ɗinsa ne aka je aka buga ma Anna ni ke gaya maka yau abin da nake gaya maka ga abin nan an kara suke cewa to gbanyo in she kakara gbai kaman blackmail kenan wanda bai iya faɗi ni na faɗi don gabana muna yara muka ga waɗannan abubuwa kaga ina kai Bahaushe dan uwanka ka tashi ka je gaba an ka record abu ka zo ka aje ka ce ga abin da ya faɗi wai ya ce ka sa abin da ke ce mai tsohon kwani lokacin ana yakin Biafra na to lokacin ne to kaga gan disalatin sannan Abdallah duk in ka lokacin shi muna cin juna shi ya kai yau in ka shiga har a ce wai Hausa duba da Hausa ake fara karanta fa Hausa ake fara karanta yau shi an karanta akan an karanta da bani an karanta menene gan an karanta me eve an karanta inzima sannan a karanta Hausa karshe wai menene me wadda ba sai da ma zan yi bayani shi yasa yanzu shi yasa kaga na fara godewa shi Baba Sharif don wannan abun da ya kokari don ni na san lokacin da yake kokarin tabbatar da wannan abu yasa ya kamata muka samu irin su mu jinjina musu kuma gaskiya kuɗi da shi ake komai to sai ana taimakawa ana kawo talla ana menene kamar wannan shirin to amma aiko da no Mustapha babbar zunzurutu mai yawa shi tun ba yau ba tun muna Ghana Broadcasting Corporation za faɗi maka da Allah yana taimaka da mun samu irin su suna zuwa suna taimakawa haka da war haka shi ne da inda ma zai ji ra'ayina ya kamata ya kafa wani gidan rediyo musamman ma abin da dan bukata to yana jin ka insha Allah ko da yake baya kasar amma ya dawo zai ji ka insha Allah. To jama'a iyakacin abin da lokaci zai bamu kenan a madadin kungiyar ICODES da kuma kwamiti da ke tafiyar da wannan aiki muna gode ma sarki Sheikh Chief Muhammad Jibril Sisi da ya samu lokaci ya zo ya bamu wannan ilimi ya zo ya bamu wannan karuwa mun gode. Sarkin Anya sarki mana sarkin Anya sarkin zangon Anya na'am amma ko da yake sarkin zangwanya ne ba sarkin bare bari bane to mun gode kwarai da gaske ni ne Idris Abdallah Bako sai ku kasance da mu sati mai zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku je mu dauke da wani sabon shirin assalamu alaikum so when the time gets hard there's no way to turn as you promise